subscribe. Ta tana jiri saboda motar ta dau dari. Allah ya fidda kulli daga rogo. Maƙaryaci. Ina kana sha da zufa. Na war akwai AC a wajen. Kin manta da inda nake ne. A kin san can ice. Maƙaryaci. Amma kuna karɓan dala anan? Kuɗinka ya kama ni 40,000. Nawa? Wani irin suna za mu samu ne? Receipt ɗin nasu. Marigayi Zubairu za ka saka. Maƙaryaci. Labarin tsarawa Yakubu yan Kogo. Dan Allah dan annabi. Ƙarya ta ce take nema ta ƙari. Dan Allah dan annabi ku rufa min asiri wata yarinya tana ta shigo a gidan nan yanzu nan. Shirin Ibrahim Burnewa. Maƙaryaci. Shine asalin mai gadin gidanmu. Sannu kaka mai gadi. Saboda da ya fitar da shi kasashe daban-daban Ingila, Germany, Cairo da kuma India. Shiryawa Sala Yaro. Jagoran shiri Yunusa Ma'azu. Kuma tausayi yake bani ne wallahi. Ina bugun tausaya mishi saboda soyayyar da take tsakanin da shi lokacin muna yara. Danna subscribe. Kana ka danna ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu a kan lokaci.